أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله kamar yadda yake kasancewa wannan tasha mai albarka za ta rika kawo muku sirrika masu muhimmanci masu inganci wanda inda ya tsaya tsayin daka kai to za a samu nasarori a cikin insha Allah ta'ala. Ko da ce mun ba da sirri kayi so ɗaya ka gabe ba to ka ƙara maimaitawa domin wani mustajabarsa tana da karanci, wani ya fi wani mustajaba, wani da ya yi so ɗaya shikenan. Don alhamdulillahi mutane da yawa suna gaya mana cewa suna samun fa'idoji da kuma samun nasarori da samun abubuwa dai na alkhairi cikin wannan abubuwa da muke bayarwa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jagorantar lamarin kuma ya ƙara taimaka mana gaba ɗaya a ciki. Alhamdulillahi wannan sirri ne da kuke gani na mallaka. Duk yadda kuka kai da budurwarka ko kuma saurayinki ya juya miki baya to wannan mallaka ce wanda in aka yi shi insha Allah za a samu nasara a kan shi insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri sirri ne da yake za a samu ruwan zamzam. Ruwan zamzam ake so a samu mai ɗan yawa. Idan an same shi shikenan za a zauna, za a kama karanta masa ya wadudu, ana tofawa a cikin wannan ruwan amma duk guda ɗaya sai an tofa ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Kuma idan ana so abin ya ƙarfi sosai duk guda ɗaya sai a faɗi sunan wanda ake so a mallaka. Ya wadudu ya wadudu wane, ya wadudu wane, ya wadudu wane. To a haka za a yi ta yi sai an yi ƙafa 12,000. Ya wadudun nan sai an yi 12,000. Bayan an gama 12,000 nan shikenan sai a samu zuma farar saƙa mai kyau wacce babu gaure a cikinta. Sai a zuba a cikin wannan rubutu sai a sha. Ana so a yi wannan aiki tsawon kwana 7 warai ko kwana 9 don insha Allah ta'ala kafin wannan lokaci za a ba da labarin abin da zai faru insha Allah ta'ala. Saboda haka a dole a rika jarrabawa idan mun ba da sirri insha Allah. Allah ya taimake mu da kuma jagoranci lamuran masha Allah.